أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shahanai da ainihin malamai da sharifai al'umma annabi baki ɗaya muna muku sallama irin ta addinin musulunci wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah ta'ala bayan haka yau ga mu ɗauke da barkanmu da sallah, fatan an yi sallah lafiya. Wasu jiya suka yi, wasu kuma yau, wasu kuma shekaran jiya suka yi. Allah ya amshi ibadunmu baki ɗaya da muka yi a watan Ramadana. Allah ya sada kowa da muradinsa, alfarman fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ‘yan uwa, yau na zo muku ɗauke da fa'idodi na sunayen Allah guda 99 wanda insha Allah zai amfani kowa, kuma yana da kyau, suna da kuma mahimmanci a ce an san surukansu kuma an lazimci wuridansu. Duk da dama malamai suna bayarwa, insha Allah mu ma ya kamata mu kawo da dai gwargwadon sanin mu bi iznillahi ta'ala. A gurguje bayan haka suruka ne wato asma'ullahi husna da fa'idodinsu da kuma adadinsu iznillahi ta'ala. To a gurguje fa'ida na farko shine na sunan Allah Allahu. Sunan Allah Allahu suna ne wanda aka fi sani da wato sunan Allah babba, kuma shugaban duk wasu sunayen Allah, don ana ce masa ismul jalala, wato sunan Allah mai girma, wanda misali in kana so ma ka gane duk sunayen Allah 99 nan a cikinsa suke. To bayan a cikin shi da la ilaha illallah da suke kalman shahada kenan, idan adadin Allah 66 ne, to 66 idan ka hada da 99 sune adadin wato sunan Allah 101 da sani bi iznillahi ta'ala, wanda zan ce idan ka haɗa adadinsu 99 da kuma 66 zai baka 165, wanda 165 ɗin nan shine adadin la ilaha illallah. Adadin la ilaha illallah aka lissafa za ka haka. Don kun ga la ilaha illallah, alif yana da 1, sai lanjaye yana da 30, sai wani alif yana da 1. To haka din an lissafa, da Allah ya afuwa da hadadin ba wani wahalan ganewa su. Bari shiga bayani akan fa'idodin da na zo bayarwa, kar bidiyon ya nauyi. To a gurguje insha Allah ta'ala, wa afuwan muna cikin bidiyo kuma an kirawo wani na nemi afuwa na barin kammala. Insha Allah sunan Allah na farko shine Allahu, wanda adadinsa shine 66. Adadinsa 66, sannan yana da fa'idodi masu yawan gaske marasa adadi. Duk wanda ya kamu da ambaton Allah wato Allahu babu mai iya kallonsa da wato wannan irin baki ne, yawa afuwan da Allah ya muwa insha Allah. To a gurguje wanda ya lazimci karanta Allahu ismul jalalati, Allahu to insha Allah kowane dan adam, duk halittar Allah za ana ganin shi da girma, kuma za ana girmama shi, zai zama abun girmamawa a idon mutane maza da mata, yara da manya, ba mai ganin sa da kaskanci billahi ta'ala. Yawwa sai kuma sunan Allah na biyu wanda shine Ar-Rahmanu.
yana ɗauke da adadi 298. Duk wanda ya wato kiyaye wato ko ya dawwama da ambatonsa, to insha Allahu ta'ala Allah zai ainihin kewaye sa da wannan rahama na Ar-Rahmanu, kuma Allah zai cika dukkanin ayyukansa da rahama da maganganunsa duka su zama rahama bi iznillahi ta'ala. Ana yin kafa 100 ne duk bayan sallan farilla, sau 100 kawai bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sunan Allah na uku shine Ar-Rahim, shi adadinsa 258. To duk wanda wato ya ci gaba da ambaton Allah da Ar-Rahim, to insha Allah zai na wato na afuwa insha Allah. Da yake yau sallah ne, to sai ake ta dan damu insha Allah. Jiya muka yau ma wasu sun yi a wurin mu, shi yasa. To duk wanda ya wato dawwama da karanta Ar-Rahim ko kafa 100 ko kuma adadinta shine 258. Duk wanda ya dawwama da wuridin Ar-Rahim 258, to insha Allah ta'ala zai kasance Allah na karban addu'an da yi kowane iri, ba zai taɓa roƙon Allah kowane irin bukata Allah bai biya masa ba iznillahi ta'ala. Sai kuma sunan Allah na gaba wanda shine Al-Maliku, shi kuma wanda ya karanta shi ya ranar Juma'a kafin fitowar rana kafa 1000, to insha Allah zai yassare masa duk wani abin da yake da bukata da kuma ya samu iznillahi ta'ala. Allah zai yassare masa. Idan magidanci ne mai neman abinci da kyar, to Allah in zai yassare masa ya samu wato abin tasirifinsa har zuwa wani satin, wato zuwa wani Juma'a sai ya sake yin wannan aikin, kuma Allah zai biya masa bukatunsa duniya da lahira insha Allah ta'ala. Sai ismi na Al-Quddusu dan afuwa in Al-Malikun adadinta 90 ne, adadinta 90 ne. Shi kuma Al-Quddusu adadinsa 170 ne, wanda ya karanta shi kulli yaumi, wato kowane rana lokacin da rana ta yi sanyi, kafa 100, to insha Allah zai kare shi daga sherin wato zuciyansa iznillahi ta'ala da kuma waswasin. Sannan kuma Allah zai ainihin azurta shi da kama a ce ma ma'adanai a cikin wannan wata da ya wannan aiki bi iznillahi ta'ala. Kuma Allah zai kubutar da shi daga cin haramun insha Allah ta'ala. Sai kuma ismi na gaba shine Assalamu. Shi kuma Assalamu adadinsa shine 131, wanda ya dawwama da karanta shi wannan sunan Allah na Salamu, to Allah zai azurta shi, sannan zai sanya masa soyayyen mutane, kuma zai zama amintacce a cikin mutane wanda yake jin tsoro da duka halittunsa bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sunan Allah na gaba wanda shine Al-Muminu adadinta 136 ne, 136 ne adadin Al-Muminu.
duk wanda ya ainihin kama wuridin al-mu'minu kafa 100 da 10 kulli yaumin, to iznillahi ta'ala Allah zai kare shi daga shirin waswasin, ba dai kasance mai waswasin ba, kuma Allah zai kasance zai zama yana karban duk wani addu'o'insa da yake yi bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sunan Allah na gaba wanda ya kasance shine al-azizu, adadinta shine 94. duk wanda ya rike zikirin al-azizu kullu yaumin, kowane rana kafa 40, to bi iznillahi ta'ala zai kasance mai wato yawan ganima, mai yawan samun ganima a rayuwarsa, kuma insha Allah in mai fatauci ne zai dinga samun ganima sosai bi iznillahi ta'ala akan kowane irin abin da yake insha Allah ta'ala. Sai kuma sunan Allah na gaba wanda ya kasance shine al-jabbaru, adadinsa 206, wanda ya dawwama da zikirin shi kafa wato 13, wanda ya dawwama da wuridinsa kafa 13, to Allah zai kare sa daga wato sherin mutane da aljanu, sannan kuma zai kasance duk wani wanda ya kasance mutum ne mai mugunta, to ba zai iya cutarwa a kansa ba bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sunan Allah na gaba wanda ya kasance shine al-mutakabbiru, adadinsa shine 662, adadin al-mutakabbiru. To wanda ya dawwama da karanta shi to zai kasance mai girma a idon mutane, sannan maganarsa za ana ɗauka da muhimmanci, kuma bayan haka zai na ainihin wato ba da shawarwari, kuma ko da saɓani ya faɗa sai Allah ya mayar da abun ya zama daidai, kuma an yi amfani da shi an samu natija akan kowane irin shawara da aka nema abunsa bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sunan Allah na wato na gaba shine alkaliku, adadinsa 731, wanda ya dawwama da karanta shi kafa wato 5,000 kafa 5,100 da 10, kafa 5,110. To duk wanda yake karanta shi kafa 5,110, to wannan yana nan kamar a matsayin istikara ne insha Allah, kamar istikara ne. Duk wanda yake so ya ga wani abin da yake ya bayyana mai, ya gano me abin yake nufi, to bi iznillahi ta'ala idan yayi wannan alkaliku kafa 5,110 ya wato kwanta bacci, to
to zai ga abun bi izinillahi ta'ala, ko a baccin ko kuma a bayyane Allah zai nuna mai gaskiyan abun insha Allah ta'ala. Sai kuma sunan Allah na gaba wanda shine albarru, adadinsa 213, wanda ya dawoma da zikirin shi kowane rana kafa 100. To Allah zai sashi daga cikin amintattunsa kuma ya masa rahama a cikin kabarinsa bi izinillahi ta'ala. Sai kuma sunan Allah na gaba wanda ya kasance shine al-musawwiru, adadinta 336, wanda ya karanta ya ambace shi wannan suna insha Allah, idan mace ta ambace shi sau 100 ko sau adadin shi da muka faɗa, to ko da ba ta da juna ko juna yana mata wahalan samuwa ko kwata-kwata Allah bai ba ta aihuwa ban ta ambace shi har na tsawon kwana 7, to Allah zai azurta da samun juna bi izinillahi ta'ala. Sannan kuma sunan Allah na gaba wanda ya kasance shine al-Ghaffaru, wanda ya karanta shi bayan sallan Juma'a kafa 100, to Allah zai gafarta masa zunubansa baki daya. Sannan ya gama karantawa sai ya ce ya Ghaffaru a gafirli zunubi, to biznillahi ta'ala Allah zai gafarta masa zunubansa insha Allah ta'ala. Sai kuma ismi na gaba shine wanda ya kasance al-Qahharu, adadinta 306, wanda ya karanta ta kafa 100 bayan sallar Juma'a, to Allah zai daura masa zai masa rinjaye akan makiyansa kuma ya bashi galba, su dinga ganin girmansa da ya zama dai ba za su iya masa wani abu ba ko na cutarwa, za su na ganin ba za su iya ba bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sunan Allah na al-Wahhabu tana da fa'idodi da daman gaske wanda insha Allah ta'ala za mu na kakkawo, musamman na al-Wahhabu adadinta 14 ne, kuma 14 nan idan ka buga shi sau 14 zai baka waɗaya, in ka sake bugawa da 14 zai baka damzaro, sannan ka sake bugawa in ka ƙara 8 zai baka banzaro. To iya ma in baka iya bugun ba kake wurdin ya Wahhabu, adadin banzaro shine 2752 shine adadin banzaro. To in dai kana yi iznillahi ta'ala za ka na samun kuɗi ta yanda kake zato da ta yanda baka zato, kuma alkhairai ko ta ina za su na shigo ma, duk wani bukatun ka sai sun biya bi iznillahi ta'ala albarkacin wannan sunan Allah al-Wahhabun din. To wanda ya dawama da karanta ta sannan ya roki Allah kowane irin bukata ne daga wajen mutane, kamar misali kai addu'a Allah ka sa wani ya bani abu kaza, to in ka karanta ta kafa 14 ka roki Allah ya sa wani ya maka abu ko ya baka abu, to bi iznillahi ta'ala bukatan zai biya da gaggawa ko mutumin zai baka insha Allah ta'ala. Sai kuma sunan Allah na gaba shine Ar-Razzaqu, adadinta
308. To wanda ya karanta shi Allah zai yassare masa arziki bi iznillahi ta'ala. In ka karanta sai ka karanta ta kafa 308, insha Allah Allah zai azurta ka da niyyar Allah ya azurta ka. Insha Allah za a samu arziki bi iznillahi ta'ala mai dorewa insha Allah. Sai kuma fa'ida na gaba wanda ya kasance sunan Allah al-Fattahu al-Fattahu al-Fattahu. To ita al-Fattahun nan adadinta 489. To wanda ya ainihin karanta shi kafa 489 mai roki Allah kowane irin bukata ne, to Allah zai biya masa ita, musamman bukata da ya shafi na fatahi ne, to Allah zai biya ta cikin gaggawa alfarman sayyidina Rasulullahi, alfarman sirrin da ke cikin al-Fattahu. Sai kuma sunan Allah na gaba shi kuma al-Alimu adadinta 15 ne. To 15 din nan tana daukan adadai da yawa na wasu ababa, amma duk da ba shi muka zo magana ba insha Allah. Wanda ya karanta shi akan Allah ya hore masa ilimi ko ya sanar da shi ilimi wanda bai sani ba, ilimi daban-daban, ilimi na fanni da dama, kowane irin ilimi ne da kuma asrar din kowane ilimi, to Allah zai sanar da shi bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sunan Allah na gaba shine sunan Allah wato alƙabidu adadinta 903 wanda ya dawwama akan zikirin shi, to Allah zai hore masa haiba da kuma girma a idanun mutane bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sunan Allah na gaba wanda ya kasance shine al-Basidu adadinta 72, sannan wanda ya karanta shi adadinsa wato 72 to Allah zai Allah zai amintar da shi daga abin kinsa, abinda baya so, kuma Allah zai azurta shi ta inda baya zato bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sirrin sunan Allah na gaba al-Qafidu adadinta 1481, wanda ya karanta shi akan wani azzalumi ya cuce shi ko ya zalunce shi, ya karanta shi wa adadin tankafa 1481 akan Allah ya halakar da wancan azzalumi, to Allah zai halakar da shi da gaggawa. Tunda daman mun sani addu'an wanda aka zalunta karɓaɓɓiya ce, tana saurin karɓuwa a wajen Allah. Sai kuma fa'ida na gaba da sunan Allah ar-Rafi'u, wanda ya karanta ta Allah zai yi fatahi a gare shi bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sunan Allah na gaba wanda ya kasance shine al-Mu'izzu adadinta 117, ita kuma ar-Rafi'u adadinta 351, ita kuma al-Mu'izzu adadinta 117 ne. Wanda ya karanta shi Allah zai daga darajan shi bi iznillahi ta'ala.
zuwa wani muƙami na yardansa insha Allah ta'ala. Sai kuma sunan Allah al-Muzillu, adadinta 770 ne wanda ya karanta shi akan maƙiyansa to insha Allah Allah zai gaggauta ɗaukan mataki a kansu ko ya halaka su bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sunan Allah na gaba wanda ya kasance al-Basiru, wanda ya wuri adadinsa shine 302 to wanda ya karanta shi Allah zai wato wanda ya karanta shi wanda ya lazimci karanta albasiru Allah zai wato gadar masa sani wanda sai shi kadai ne kawai Allah zai yi wa wannan sani, kuma ya sa shi yana jin wasu abubuwa wanda ya shafi lamari na daga Allah subhanahu wa ta'ala. Daman Allah yana yi wa waliyai haka, wanda da yawa bayan Allah waliyai za ga Allah ya sanar da su wasu wayayyun abubuwa wanda ba kowa ya sanar ba insha Allah. Sai kuma sunan Allah wanda ya kasance al-Hakimu, adadinsa 78 wanda ya karanta shi yawa afuwa yan uwa, wanda ya lazimci karanta sunan Allah al-Hakimu adadinsa 78 Allah zai hore masa hikima a cikin maganganunsa, kuma ya zamana yana magana bisa tafarki madaidaiciya bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sunan Allah al-Adalu wanda ya karanta shi akan wato azzalimi to Allah zai bashi zai saka masa ƙarfi da nasara, ko kuma Allah ya saka masa shiriya bi iznillahi ta'ala. Wannan muna ba da fa'idodin su ne wanda muka sani, shi sa muka rubuto su, suna da yawa muka rubuto su kaɗan domin ma mu bayar da gudunmawar mu da dai gurgurun iyawan mu bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sunan Allah al-Latifu adadinsa wato 129 ne to al-Latifu ko iya 129 mutum yake karantawa to Allah zai azurta shi, mai hore masa lubufi ta inda ya sani da ta inda bai sani ba. Duk wani abu da yake da bukata, yake da muradi, Allah ya zama mana da shi da sauki bi iznillahi ta'ala. Sannan bayan haka shi al-Latifu da ake gani adadin shi 129 idan ka buga shi 129 sau 129 zai baka ardin amkawiya shine 16,641. to inda za ka lazimci 16,641 akan kowane irin bukata ne, ko neman fatahi, ko neman wani lubufi, ko neman wani bukata a wajen Ubangiji Mahalicci, to za ka samu cikin gaggawa bi iznillahi ta'ala. Sannan bayan haka duk wanda ya kuma karanta wato ya karanta shi sunan Allah al-Latifu a cikin tsananin bakin ciki, to da cikin tsanani insha Allah to Allah zai cire shi daga gare sa wannan tsanani da bakin cikin, ya zama ya koma cikin farin ciki bi iznillahi ta'ala.
sai kuma sunan Allah na gaba shine sunan Allah wato alkabiru adadinsa shine 812. Duk wanda ya karanta shi domin ya gano wani abu da aka ɓoye a cikin barci ko a farke, to Allah zai sanar da shi bi iznillahi ta'ala. Ko an ɓoye masa wani lamari ne ke nuna Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mai wannan matsalar, to Allah zai bayyana mai kuma ya gane ta bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sunan Allah wato sunan Allah alhalimu adadinta ita ne adadinta 88. Sannan ita idan ka rubuta ta iya haka ma adadinta, musamman yanzu damina, rubuta ta kafa 88 ka wanke sai ka yayyafa akan iri da zaka shuka, to bi iznillahi ta'ala ka shuka wannan iri, Allah zai kare ta daga duk wani asara da hau, kuma Allah zai ninninka maka samu amfani, zaka ɗeba amfani a gonan kaman ƙasa bi iznillahi ta'ala. Sannan wanda ya wato karanta shi akan wani wato mugu ko azzalimi, ya karanta ta a lokacin da yake so ya yi zalunci ko yake so ya yi cuta, ya karanta ta adadinta 88, roƙi Allah ya kawo agaji haka na gaggawa, to bi iznillahi ta'ala ana samu taimakon Allah insha Allah. Sai kuma sunan Allah na gaba wanda ya kasance shine wato al'azimu adadinta 1020. Duk tana da fa'idodi da yawan gaske, to duk wanda ya karanta shi wato adadinsa shine 1020, to Allah zai tseratar da shi daga abin da yake tsoro da kuma wanda ya masa gargadi akan zai zalunce shi, ko in lokaci kaza bai yi kaza ba za a mai kaza, to duka da yaddan Allah ta'ala Allah zai wato tseratar da shi da kuma kubutar da shi daga wannan insha Allah ta'ala. Sunan Allah al'azimi kenan. Sai kuma sunan Allah wato al-gafuru, sunan Allah al-gafuru, duk wanda ya karanta shi, sunan Allah al-gafuru adadinsa 1286. Duk wanda ya wato karanta shi, Allah zai tseratar da shi daga abin da yake tsoro da kuma gargaɗi shi ma bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sunan Allah na gaba wanda ya kasance shine al-shakuru, sunan Allah na godiya kenan. Wanda aka sani in ka yawaita gode wa Allah to zai ta ƙara ma ne bisa ni'iman da ya maka insha Allah ta'ala. To sunan Allah na al-shakuru adadinta shine 526. Wanda ya karanta shi, to Allah zai saka shi daga cikin masu godiya gare sa, kuma ya ƙara masa a bisa ni'imomin da ya masa bi iznillahi ta'ala, kuma ya biya masa bukatunsa gaba ɗaya na daga alkhairai insha Allah ta'ala. Sai kuma sunan Allah na gaba wanda ya kasance shine al-aliyu adadinsa 110. Lalle adadinsa 110.
to wanda ya karanta shi Allah zai waton wanda ya dawwama da karanta shi kafa 110 Allah zai karrama wato fiskan shi, Allah zai karrama fiskan shi daga wato kaskanci. Allah zai karrama fiskan shi daga kaskanci da abin da ya yi kama da wannan izinillahi ta'ala. Kuma duk wanda ya gan shi kuma Allah zai saka masa ƙaunarsa da ganin girmansa suna haɗa ido bi izinillahi ta'ala. Sai kuma sunan Allah na gaba wanda ya kasance shine al-kabiru. Wancan da muka bayani al-kabiru ne, wannan kuma al-kabiru adadinsa 232. Wanda ya karanta shi wato adadinsa shine 232. Wanda ya karanta shi adadinsa to insha Allah in dai ka lazimci karanta shi kafa 232 Allah zai sa duk wanda ya haɗu da kai yana jin tsoron ka, dai zama maka kaman kwarjini kenan. Kowa zai na ganin girman ka kuma yana ainihin biyayya a gare ka bi izinillahi ta'ala. Sai kuma sirri na gaba na sunan Allah wanda ya kasance shine alhafizu. Wanda ya karanta shi Allah zai kare shi, Allah zai kare shi daga wato Allah zai kare shi idan shi akan tafiya yake, Allah zai kare shi har ya je gun da yake kuma ya dawo. Sannan alhafizu idan kana karanta ta sherin aljani ba zai shafe ka ba bi izinillahi ta'ala. Duka wannan fa'idodinta ne insha Allah ta'ala. Sai kuma sunan Allah na gaba shine wato al-muqitu adadinta 550. To ana karanta ta ne, duk wanda ya lazimci karanta shi to zai kasance mai mukami. In mai mukami ne to Allah zai mayar da lamurorinsa yana yin su da gaskiya. Tsoron Allah ya shige sa bare dinga zalunci ba insha Allah. Sannan kuma duk bukatunsa Allah zai biya bi izinillahi ta'ala. Sai kuma sirrin sunan Allah alhasibu adadinta 80 daidai. Wanda ya karanta shi Allah zai biya masa bukatansa. In ya kasance bukatan alkhairi ne a wajensa to Allah zai biya masa shi cikin gaggawa bi izinillahi ta'ala. Sai kuma wato sirri na gaba sirrin sunan Allah aljalilu adadinta 73. Wanda ya karanta shi Allah zai saka mutane, zai saka wato kwarjini da haiba ga duk wanda ya ganka. Zai ganka da girma da haiba insha Allah. Kowane irin mutum ne in ya ganka, sarki ko bawa, kowane iri izinillahi ta'ala. Sai kuma sunan Allah alkarimu adadinsa wato 270. Wanda ya lazimce karanta shi a bisa adadinsa Allah zai azurta shi da arziki, Allah zai azurta shi da
da arziki insha Allahu ta'ala. Kuma Allah zai azurta shi da arziki, sannan ya sassauta masa duk zafin raɗaɗi na talauci da yake ciki biznillahi ta'ala, kuma ya azurta shi. Sai kuma sunan Allah na gaba wanda ya kasance shi ne suna wato Al-Raqibu. Al-Raqibu adadinta 312 wanda ya karanta shi a bisa adadinsa, to Allah zai kiyaye sa a bisa duk wani harkokinsa biznillahi ta'ala insha Allah. Sai kuma sunan Allah Al-Mujibu na Al-Majidu adadinta 57 wanda ya karanta shi a bisa adadin shi zai kasance ma'abocin biyan bukatan shi, zai kasance bukatan shi kowane iri ne, baya masa wahala in ya lazimci karanta shi kenan kafa 55 biznillahi ta'ala. Sai kuma shirin sunan Allah na gaba wanda shi ya kasance Al-Barri 213. Na ga wannan kamar mun yi bayanin sa aiko, lalle mun yi ga Al-Wahhab ma shi ma mun yi bayanin sa dai gwargwado yawon Ar-Razzaq kuma da mun yi insha Allah. Yan uwa, muna ga to anan za mu dakata daga fa'idodin sunayen Allah wanda ba mu samu daman kai su har ƙarshe ba saboda wahalansu. Sunan Ubangiji suna da wahalan gaske, kuma suna da girma da daraja wajen in kana kowa sai dai ya faɗi abin da ya sani kaɗan kawai a kai. Tun aka ce ma sunan Ubangiji ne, to suna ne wanda ko menene ma'ana ta sai shi amma mafi akasari yadda kowa ya sani shine idan ka lazimci wato karanta sunayen Allah, ko kuma ka zaɓi suna ɗaya daga sunan Allah wanda ya dace da bukatanka, ko kuma ya dace da burujinka, ko kuma kawai ka ɗauka kana wurin ne, in ka yi hidima ka yi hidimtu sosai a kai, ka daɗe kana yi, to Allah zai sa hadimai na wannan sunan Allah suna maka hidima albarkacin hidiman da ka yi a kan suna. An fahimce ni? Idan ka kasance kana karanta Al-Wahhab ko kuma Al-Latifu adadin sa 29 kulli yawmi ya zama shine wuridinka, to za ka kai matsayin da zai zama na ludufin ya ballo maka, ko me ka taba ko ƙasa ka ɗauka ludufi zai zama. Wato Allah ya mayar da hadiman su Al-Latifun suna ma hidima. To haka kowane sunan Ubangiji yake, inda suna da yawan gaske insha Allah. Da mun ga lokacin mun ci sosai mintunan insha Allah. To fa'ida na gaba da za mu bayar shi na suratul Ikhlas. Fa'ida na suratul Ikhlas wanda fa'ida ne babba kuma mai girma bi iznillahi ta'ala. Insha Allah a kuriyar da yake kamar yadda kwanan nan muka babbayar da wance shekaran jiya muka ɗaura bidiyo na shi suratul Ikhlas, to shi ne muke so yanzu ma mu kawo wanda yake da sakan da mayansa, kuma sirri ne babba bi iznillahi ta'ala na suratul Ikhlas, wanda ya kasance ayoyinta guda 4 ne, tana ɗaukan mala'iku guda 4, Jibrilu Mika'ilu Asarafilu Azra'ilu, sannan akwai annabawa ma cikin ulul azumin nan tana ɗaukan 4, sannan tana da rauhanai guda 4, shi yasa take da ƙarfi
rawananta za ka ji ma an ce ma kul huwallahu ahad. To ahad din nan akwai sunan hadiminta wanda in ka duba littafin Shamsul Ma'arif al-Kubra za ka ga bayananta a cikin insha Allah. Akwai hadiminta Abdul Ahad, Allahu Samad. Akwai hadiminta daga rauhani sunan shi Abdul Samad. Sannan aya na 3 ma akwai, sannan na 4 ma akwai insha Allah zuwa ƙarshe dai. Wannan fa'ida da za ni bayanin ta fa'ida ne na Ismullahi al-Azim. Na Ismullahi al-Azim na suratul Ikhlas, kuma da yawan an ce Ismullahi al-Azim karfa dauka ismi ne na tasrifi da macuta da 'yan damfara suke babbayarwa su cuta mutane, sai ga wannan kai tasrifi idai sabba da sauransu, alhali kawai zaluntar mutane suke yi. To ni ba irin shi ba. Ismullahi al-Azim suratul Ikhlas na Ismullahi al-Azim. To yanda bayanin shi sirrin yake, shi sirri ne akan kowane irin bukata babba ko karami. Shi take ne kawai bukatan kar kuma kar a ɗauka a'a zai daɗe ko da ire-iren dai makamantan haka. Kawai Ismullahi al-Azim sunan Allah mai girma wanda in ka roƙi Allah da shi zai karɓa nan take. Tun da yawa daga cikin bayan Allah mu sunan Allah suka sawa mai girma, Allah ya yarda da su da shi, suke yin yanda suka so a duniyan nan. To a gurguje yanda sirrin yake, ana yin sa ne wato wani yana yi a rana ɗaya gaba ɗaya har tsawon kwanaki wato 4. Kullum zai yi daga farko har ƙarshe har na tsawon kwanaki. To in ma ba hakan za ka yi ba, amma a rana ɗaya za ka yi, Allah ya sama ijaba a wannan ranar sai ka bukatan ya biya kowane iri ne. Yanda ake bayan gabatar da miftahul amali za ka karanta kul huwallahu ahad. Kul huwallahu ahad, sai kuma wannan sakandami abjal makaliyahu, abjal makali kayyahu, abjal makali kayyahu kafa 333 ko kuma kafa 10,000. Shi sunan sakandamin wannan wurin kenan. Sai kuma aya na gaba Allahu Samadu. Idan ka karanta Allahu Samadu, na'am afuwan ana hada su ne tare fa a karanta. In ka ce kul huwallahu ahadu, sai in ka ce kul huwallahu ahadu abjal makali kayyahu, kul huwallahu ahadu abjal makali kayyahu kafa 313 ko kuma kafa 10,000. Sannan sai kuma Allahu Samadu baji kamali kalkayyahu, Allahu Samadu baji kamali kalkayyahu. Duk da za mu ɗaura muku shi akan bidiyon ku gani insha Allah ta'ala. Ana karanta shi kuma dole nutsuwa ake ka haddace sosai. Sai kuma ana karanta shi ne kafa 333 ko kafa 10,000. Sai kuma lam yalid wa lam yulad jaljam kamali kafakayyahu, lam yalid wa lam yulad jaljam kamali kafakayyahu 333 ko kafa 10,000. walan yakul lahu kufuwan ahadu dam kamali jamali kayyahu, dam kamali jamali kayyahu. Walan yakul lahu kufuwan ahadu dam kamali jamali kayyahu 333 ko kafa 10,000. Sai kuma a karanta kul huwallahu zallanta daga farko har ƙarshe
kafa 111. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kafa 113. Sai kuma wannan sakandami shine ya atiyahu ya bash kayyahu ya bash kayyahu. Kafa 333 insha Allahu ta'ala. Sai kuma a karanta shi wannan sandan ana karanta shi 333 ko kafa 333 ko kafa 6666. sai kuma a karanta a sake karanta suratul ikhlas. A sake karanta suratul ikhlas 8888 daga farko har ƙarshe kenan. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sannan ana karanta ta idan ba za ka iya babban adadin ba sai kai karamin adadi shine 666 ko kuma 66. Sannan kuma sai karanta wannan addu'a kaman huduban kenan shine Allahumma ihu lillahi ilahu ji la'alla lahu laka ilahu ya illahu na'am ya illalahu Allahu ha illallahu ha Allahu lama ma'idalu. In kun fahimta kaman alifu sandan aliful tafarida na karanta ya ma za shi ma za ka karanta shi ne ka iya tukunna. Allahumma ihu lillahi ilahu ji la'alla lahu laka ilahu ya ilallahu Allahu ha illallahu ha Allahu lamama idalu. Sannan ana karanta shi kafa 666 ne ko kafa 333 ko kuma kafa 66 ko kuma kafa 10. Sirri ne babba. Kada a yi wasa da wannan sirrin wallahi akan kowane irin bukata ne kuma gwada a gani za mu na addu'a na alkhairi. Sannan kuma sai karanta huduban kafa 3. Kafa 3 shine Allahumma ya awwalu laysa qablahu la ilaha illallah ya akiru laysa ba'dahu la ilaha illallah ya zahiru laysa siwahu la ilaha illa anta ya baɗin laysa misluhu la ilaha illa ana la ilaha illa ana ya da'imu fi mulkihi baqi ya khaliqu kulla shay'in bi qudrihi wa huwa la yu'udu abadan la ta'khuzuhu sinatun wala nawm wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala rabbin wala yabisin illa fi kitabihi mubina. Ya huwa Allahu ahadu
ya man la huwa Allahu samadu illa huwa lam yalid wa lam yulad ya man la ilaha illa huwa wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. To in kuma kun je karshen kenan insha Allah duk da zamu kaura muku wannan hudu ba ana karanta shi kafa uku, kuma kafin kai aikin ya zama ka iya sosai don mun jarraba sirrin shekaru da dama. To kuma dole in ka ajiye sirri ka gwada wannan ne, ka ajiye ka ɗau wannan, ka gwada wannan, ka ajiye ka ɗau wannan, to shi yasa. Amma wallahi sirri ne babba insha Allah, kada a yi wasa da shi. To in da mu dakata yan uwa, kun ga mintuna mun ɗabe shi da dama ya kusa kai awa ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.